wanda ya ga wani hukunci da aka yi a Masar wanda aka ta yada a bidiyon nan hankalinka zai tashi, yadda aka samu ƙwararren alƙali ya iya kashe mutane jiki da kalmomi kafin ya yanke hukuncin kisa. Wani yaro ne yana karatun shari'a ta musulunci a jami'an Azhar ya kashe babarsa, ita ko baba hafiza alƙur'ani ce kuma tana koyar da alƙur'ani, ana haddace ƙur'ani a hannunta. Sunan ɗan ɗaha, ta sa shi kuma a kulliyatin shari'a yana karanta shari'a musulunci. Sai ga wata yarinya yana so, ita kuma yarinya ba ta kirki ba ce, fasika ce. Sai uwar ta dage akan ba zai auri wannan yarinya ba. Sai ya zo ya gaya wa yarinyar cewa babarsa ta hana ya aure ta kuma sai sun rabu da ita. Ita ce kawai mu je mu kashe uwar. Suka zo da shi da ita, ya zo ya shaƙe uwar, sai da ta minti 20 tana mutsu a hannunsa, sai da ya kashe ta. Suka ɗauke ta suka je suka yi rami suka binne uwar. Sai ya ɗauki wayarta kuma sai ya yi test ga ɗalibai da uwar take koyarwa cewa uwar tana sanar da su za ta yi tafiya wajen ƴan uwarta, za ta je ta yi sati 2 don haka ba makaranta. Duk ya tuttura wa mutane test da wayar babar a matsayin babar ce ta yi test, ta kuma ya kashe ta ya binne ta. Da yake abinka na Allah, alhakin uwa, sai abin ya tashi, aka kamo shi, aka kai shi mahakama, aka matsa shi duk ya faɗi yadda aka yi da inda ya kashe ta da inda ya binne ta da wannan matar da ta kaɗa kai suka kashe ta. Shi da aka kawo shi kotun, sai alƙalin ya ce kafin da yanke maka hukuncin da ka cancanta, bari fara tunatar da kai abin da Allah ya faɗa game da iyaye. Ce ɗaha tana da uwa, ta ɗau cikinka wata 9, ta haife ka da kyar, ta baka nono wata 24, ka girma a hannunta, ta kai ka makaranta, ta saka a bangaren shari'a don ka koyi shari'ar musulunci. Ta shagala shekarar ta 55 tana a duniya, tana karanta da Qur'ani, ta haddace, tana koya ɗalibai. Ka zo ka shaƙe mata wuya minti 20 tana kallon fuskarka, tana tawassali, muryarta tana canzawa. Ɗaha sai da ka kashe ta. Kuma da ka kashe ta, ka ɗauke ta ka je kai rami, ka saka ta a cikin rami, ka mai da ƙasa ka binne ta. Kuma ka ɗauki wayarta ka tura wa ɗalibanta test cewa ta yi tafiya. Yace duk wannan ka manta. Tunatar da shi yace makarantar addini kuma ta saka inda za a koya maka darajar iyaye. Shi ne yake masa hukuncin kisa kawai, ya kashe shi, a rataye shi. A gadi irin wannan shaye-shaye da matan banza da 'ya'yan banza, in ana haɗuwa komai addinin mutum zai su lalata masa tarbiyya.